ta kai shi gidansu, sai dai ba gidansu ba ne, ta kai shi gurin iyayenta, su ma ba iyayenta ba ne, na ƙarya ne. Wato uwa, kamar yadda na sha faɗa muku a kowane bidiyo na cewa yawancin labarurrukan da nake kawo muku a cikin wannan channel ɗin namu mai albarka mai suna Gidan Ɗan Ligido, ba labarin ƙanzan kurege ba ne, ba kuma ƙagaggen labari ba ne, ba ƙarya ba ne ba, hasali ma labari ne na gaskiya wanda yake faruwa da wasu al'umma nake ɗaukowa na kawo muku shi domin ya zama darasi a gare mu gabaki ɗaya. Idan wannan ne karinka na farko shigowa cikin wannan gida mai albarka namu mai suna Gidan Ɗan Ligido, to ka yi mana subscribe, kana ka taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, da zarar mun ɗora sabon bidiyo za a sanar da kai. Kar ku manta, rubutaccen saƙonku comment yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske, domin muna so mu ji ra'ayoyinku mabambanta. Imma dai ko dai ku faɗa mana mai gyara ko shawara, ko kuma ma mu gaisa domin sada zumunci. Muna fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya, tare da fatan kowa yana lafiya, musamman musulmai waɗanda ake cikin wannan wata mai girma, mai albarka, mai daraja na watan Ramadan. Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu gabaki ɗaya. Allah ya yafe mana, ya sa muna daga cikin bayan da Allah zai wa afuwa a cikin wannan wata nashi mai daraja mai girma. Allah ya maimaita mana mu ga na baɗin baɗaɗa. Wannan gayen ya haɗu da wannan yarinyar ne a wani waje, inda yana ganinta ya ga yarinyar ta yi mishi. Bayan ya je ya bayyana mata soyayyarsa, duk da kasan halin mata, wasu ba lokaci guda sukan iya yarda su amshi soyayyar mutum kai tsaye ba, sai sun ɗan ja ma aji, sun ɗan baka wahala, amma daga ƙarshe sai kaga kuma in ka ci gaba da haƙuri sai kaga ka samu nasara. To kusan abin da shi wannan bawan Allah ya yi kenan. Sun haɗu sun fara soyayya da wannan yarinya na tsawon lokaci, har lokacin da ta kai matakin da yake sa ran zai aure ta. To amma yanayin rayuwa ta sa yana ganin kamar ba shi da kuɗi, sannan akwai abubuwa da yawa waɗanda yake so ya ga ya cimma a rayuwarsa, domin idan ya auri yarinyar yana so su samu kyakkyawar rayuwa inda zai kula da ita sosai, saboda san da yake wa wannan yarinya. Lokacin da suka gama yanke shawarar cewa za su yi aure, sai ya nemi da ta kai shi gidansu domin su samu tattaunawa da iyayenta. Aiko hakan ta yi, sai dai shi bai sani ba, duk abubuwan da yarinyar nan take yi ƙarya ne, ba tana yi ba ne don tana son shi. Akwai manufar da take so ta cimma a kan shi. Ta ƙirƙiri iyayen ƙarya da gidan ƙarya wanda ta biya su kuɗi, Allah ne kaɗai ya san nawa ta biya su, wanda ta kai shi suka tattauna da su akan cewar an ba shi yarinyar ba matsala ba matsala. Bayan shawara da ya yi da shi da yarinyar, daga baya bayan sun dawo daga gidan su yarinyar, kan cewa to shi fa tunda yanzu aure ne a gabansa, kuma yana so idan an yi auren nan yana son su samu kyakkyawar rayuwa shi da wannan yarinya, sannan yana so ya kula da ita sosai sosai, yana son ya ga sun samu nasara da shi da ita gabaki ɗaya. Sai ce to yanzu me kike ganin za a yi? To bayan sun tattauna sun yi shawara, sai ya yanke shawarar cewar zai sai da abubuwansa, ya haɗa, ya yi passport, ya tafi America ya nemi aiki. Maybe idan ya tafi America yana da bururruka waɗanda yake so ya ga ya cimma kafin ya dawo daga America. Idan ya dawo sai da kuɗin da ya dawo sai ya nemi aiki, ya dinga yin aiki, sannan ya gina gida. Babban ma abin da ya sa yake so ya tafi shine yana so ya ga ya gina masa gida babban gida mai kyau, babban gida mai kyau. Babban abin da ya sa yake ganin cewa ya kamata ya bar Najeriya ya tafi a ƙasar America domin samun aiki a can. Yarinyar nan ta yadda
bawan Allah ya tattara abubuwan da zai tattara ya siyar ya haɗa ya tafi a ƙasar America. Da ya tafi ƙasar America duk wata yana turo mata kuɗi, duk wata yana turo mata kuɗi, duk wata yana turo mata dala 5,000, dala 2,000, dala 5,000, dala 2,000. To a yadda yake faɗar adadin kuɗin da ya tura mata dala 95,000. Kaga dala 95,000 idan ka buga su a kuɗin Najeriya, ko da dala tana mazaunin 1,500 ne, duk da yake yanzu ban san a nawa dalar take ba, amma idan ka buga 1,500 so 95,000 kusan miliyan 140 da wani abu zai bayar. Miliyan 100 da wani abu, miliyan 140 da wani abu kuɗin za su bayar. Abin da ya tura wannan yarinyar kenan. Lokacin da yana America ta gabatar mai da wani saurayi a matsayin shine injiniyan da zai ke musu aikin gidansu, wanda ta gabatar da shi a matsayin injiniya, amma bai sani ba saurayinta ne wanda suka haɗa baki da shi tun farko akan su zalunce shi. To yarinyar nan dai bawan Allah yana turo mata kuɗi, tana ɗaukan bidiyoyi na ƙarya da fili. Farko ta tura mai hoton fili da hoton gini ana yi duk na ƙarya da location ɗin ƙarya. Haka dai ta dinga yaudararsa. Daga baya sai ɗan sa aka mai bincike cewar a ina ginin da yarinyar take a ina yake, sannan kuma me yake tafiya ne. Ba wai ya yi haka bane don ko bai yarda da ita ba ko yana zarginta, amma ka san duk abin da aka ce baka nan, to yana da kyau ka tabbatar da akan me kake, sannan kuma ina ka dosa. Dalilin da yasa kenan yasa aka bincika masa, sai aka tabbatar da cewa babu wannan gurin. Babu shiri bawan Allah nan ya hau jirgi ya baro ƙasar America ya dawo Najeriya ba tare da yarinyar nan ta sani ba. Bayan ya zo ya nemi taimako da yadda aka yi tracking ɗinsu, kamar yadda na saba faɗa a bidiyoyina, aka yi tracing ɗinsu, aka same su a hotel tare da wannan da ta gabatar a matsayin injiniyan nata suna sheƙe ayinsu. Abin mamaki shine, kamar yadda yawanci Hausa suke cewa ana zaton wuta a maƙera sai ga ta a masaka, shi fa bai yi tsammanin zai je ya tadda yarinyar nan tare da wannan da ta gabatar mai a matsayin injiniya ba. Shi kawai yarinya ya sa a mai tracing, domin tun tsawon lokaci ta canza layi, ta kashe waya, baya samun ta a waya, gaba ɗaya baya samun ta a waya kuma ba ta neman shi. Wannan dalilin ne ma ya sa aka mai wannan binciken, da aka tabbatar mai da yarinyar nan fa babu ita fa, babu wani labarin ko wani gida ko wani fili. Shine ya hau jirgi ya zo ƙasar ba tsammani. Da ya ritsa su sai yake cewa wannan ba shi bane wanda kika gabatar min a matsayin injiniya, kenan ke duk yardar da na ɗauka na baki da amana, yanzu haka zaki min ki ci amana ta. Wannan kin gabatar min da shi a matsayin injiniya, ashe saurayinki ne, kaza. Sai ta fara kuka, wai za ta yi bayani, ba haka bane, kaza. To a nan dai aka yi musu tambayoyin da za a yi musu, gabaki ɗaya kama suke, babu hujja, babu dalilinta. Daga nan dama kafin su zo su ritsa su a hotel ɗin, ya je ya sanarwa da jami'an tsaro security cewar in dai ya je ya same ta to ya kira su, za su zo gurin cikin gaggawa a cikin lokaci, za su zo su kama su. Kuma haka yi, bayan ya ritsa su sai shi wannan bawan Allah ya ce to ai tun da dama mun riga mun kai report wajen security, to ka kirawo su ka gaya musu cewa ga mu nan a guri kaza mun kama su. Da ya kirawo su sai suka ce ga su nan zuwa, ai shaf ma za su zo gurin ku. To yan uwa, ina kawo muku wannan labari ne domin ya zama darasi a gare mu gabaki ɗaya, musamman mata. Duk wanda ya zo ya nuna yana son ka da gaskiya, wallahi ya kamata ka riƙe mai amana, kai ma ka so shi da gaskiya, domin a rayuwa baka san wa zai taimake ka ba. Kuma ai rana dubu ta ɓarawo ce, dama rana ɗaya ce ta mai kaya. Don haka yan uwa, idan wannan ne karinka na farko shigowa, kai mana subscribe, ka taɓa alama ƙararrawar sanarwa. Na gode, sai mun haɗu da ku a wani